kai mu yan Najeriya muna cikin wani hali wallahi tallahi. Wanga rayuwa ya zami, rayuwa ya yi tsada, abubuwa ya canza, komai ya tashi, ya zami. Kai Allah ka kawo mana dauki ya Allah ka kawo mana dauki ya Allah. Malam daga ina haka kwantar da hankalinka. Albishirinku ya ku mutanen Najeriya, matsalolinku insha Allah ya zo ƙarshe. Magana ba abinci, talauci, rashin ilimi da alfarmar shugaba ya zo ƙarshe. Ya ku yan Najeriya, ku mai da hankalinku ku daya, ku gane masu son ku gane wanda ba sa son ku. Kar ku yi zaben tumin dare, kar kuma ku yi zaben kuɗi, ku bi kuɗi domin ku zaɓi wanda ba zai muku abin da ya kamata ba. Jama'an Najeriya, ku zaɓi Kwankwaso, domin Kwankwaso shine zaɓi na, shine zaɓin ka, shine zaɓin duk wani ɗan Najeriya. Yanzu kana so ka ce min Kwankwaso shine zaɓi na, shine zaɓin mu 'yan Najeriya? Kwankwaso ya yi abin a zo a gani ba tare da yawon mulki ba. Saboda haka ina mai baku shawara, kar ku sake ku zaɓi wani wanda ba Kwankwaso ba. Najeriya sai Kwankwaso. Kwasa ne yau har jiya dai.